uwar gida kuta kuwa kafa mana to me gida ai muna bakin kokarin mu ba ka gani ne baba jira mu wannan jira ku kudaje ku dago kafa mana abadan Allah haba mallan yabanya lafiya naga ka tattaro gida kwanku da kwarkwatan ku ga uban kaya him kamar mai gudun hijira mai gudun hijira ne ma kamar yaya mallan yabanya haba alhaji kabiru kamar ba kana jahar mu ta birnin kebu ba irin kokarin da mutumin nan da yana tajircewa gurin ceto rayuwa al'umma kayayyaki iri-iri na more rayuwa irin su makarantu irin su hanyoyi noma da kiwo da takin zamani bawan Allah nan bai tsaya a nan ba ya ba mu matasa aikin yi mata an kawo musu injinan markade an kawo mu matasa injin ban ruwa an kawo musu injin fati generator ya wadatu ko ina motoci ga su nan iri-iri bawan Allah nan bai tsaya a nan ba ya sake diban matasa ya biya musu scholarship na makarantu iri-iri ya ware dumban matasa ya koya musu harkan sana'o'in hannu ga bohol bohol ya ratsa gari har daji in kana tafiya za a ga ruwa na kwarara shine sanata jajircacce wanda zai miƙe a majalisa ya kawo motion na ci gaban yankin da yake mulka na birnin Kebbi da dan kurma ne muke tunanin zai yi ashe bai da ilimi tunda yake majalisa bai taba miƙewa ya kawo motion ba irin wannan kokari da gwarzon sanata ke yi a ce al'umman jahar birnin Kebbi ranka ta kan maza da mata an yi haro gwagwa an fito kwai da kwarkwata an yi tashin tantabarin dan lami an je an roki bawan Allah nan an ce is fito gwamnan jahar birnin Kebbi a shekara ta 2023 mutumin nan ya ce ba zai ansa ba mutumin nan ya ce ba zai ansa ba dole an bar gari kai Allah sarki mallan yabanya kenan to in dai wannan ne kwantar da hankalinka kaga ganin da kai mun yanzun nan daga gurin taro nake bamu bar gurin ba sai da Dr. Yahaya ya amsa zai tsaya takara gwamnan jahar Kebbi State shekara ta 2023 domin fidda mu iyan jahar Kebbi a kangin da muke ciki baba ni ba zan tafi ba ni ma ba zan nuba na fasa kwarai mai gida to mai da kawo mu gida kawai babban sanata ikon Allah kana gabawa da na baya amsa kira na mutane na daga ya hayya mu ce mata kazan gwamna na jahar Kebbi dan dafawa maza har mata amsa kira na mutane na daga ya hayya mu ce mata